To fa, ana wata ga wata da alama dukkanin sauran 'yan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid nan gaba sai sun koma gumomi. Ganin yadda Kylian Mbappe yake buga a lamba tara ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid amma a wasansa na gida yana goya a lamba 10. Sai kuma shi kuma tsoho mai ran ƙarfe wani daman shi kafin a bashi lamba 10 yana buga a lamba 19 wato Modric a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wanda yanzu yana buga 10 sannan kuma a wasansa na gida yana goya lamba 10. Sai kuma ɗan wasa na gaba Brahim Diaz wanda yake santsi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid yana goya lamba 21 amma kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafansa ta gida yana goya lamba 10 shi ma yana jagorantar su a mataki na ƙasa da lamba 10. Sai ɗan wasa Rodrigo wato Starboy wanda ke goya lamba 11 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid amma kuma Brazil shi gaji Neymar da ke goya lamba 10. Sai kuma a na ƙarshen muke da shugaban 'yan wasan tsakiya wato Jude Bellingham na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid mai goya lamba 5 wanda a ƙungiyarsa ta ƙasa wato Ingila yake goya lamba 10. Hakan ya nuna da alama ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba ta son alaƙa da 'yan wasa masu lamba 19 domin 19 fa da wa launi ba da ku a kawansa.